iyalina muna cikin kwanciyar hankali da samun tsaro daga samun wannan company da yake bamu kulawa. Ku biyo ni office na dan na baku cikakken labari. Ina samun kulawa ni da ma'aikata na me zai hana ku zama kamar ni hakan zai faru ne kadai idan muka hada kafa da wannan company zancen ki dutse ne hajiya haka magana take Orbit Security Solutions sun kawo mana tsaro na musamman a kanan mutada maza ku tuntube su suna nan a lamba 5 kan titin zuru kusa da asibitin yara na Sheikh Isa Karabiu dake kanan mutada ko ku tuntube su a lambar waya kamar haka 0803341570 ko kuma a lambar waya kamar haka 0806860010 sai ku tuntube